abun alfahari. If she was my wife, so rike ta like alkawari. Perfect example in za I defining kyau. Da na bari sai gobe amma gwanda na faɗi yau. I loved her and she loved me too. Zan iya yin kome if she asked me to. My partner, she was my partner. A woman that would love me even if I was a gardener. Ko san da na yi wallo, her name was on my Jessie. In kuma ta so kallo sai in ji ni kamar Messi. I was a fan of Barca and she was a fan of Chelsea, but I had her back even when things get messy. My heart ta sace ni da ita mun dace. In bana tare da ita sai raina ya bace. Ta haɗu kaman hadari. Without her, raina yana cikin haɗari. Soyayya na daga zuciya.